mutum ne yazo yace zai aure yarka sai kace to shikenan zai aure yarka yaje zaka yi bincike akan haka da kazo sai ka samu wani kace wani yaro ne dan anguwarku mai suna kaza yazo yace yana son yata she nake so in ji menene halin shi to yanzu kai da aka zo aka tambaye ka game da halin shi in baka sani ba baka sani ba sai ka ce baka sani ba idan ka san halin shi na gari ne sai ka ce halin shi na gari ne halin shi da banza da yake da shi in yana da alaka da magana aure ko kuma magana ta wata tarayya da za a yi da shi akan wani aiki ko kuma ajiya da za a bashi ko makamantan haka to sai ka fadi in wannan bai da alaka fa ba za ka ambata ba don in ka kawo abin da bai da alaka kuma anan to don kuma kai gulma misali yaro ne karuwa ta haife shi a anguwa sai tashi sai zama salihi ya zama mutumin kirki yana addini yana da mutunci sai yazo ya nemi aure sai aka tambaye ka akan halin shi sai kace mutumin kirki ne uban yace bai da wata matsala kace bai da wata matsala akul ka sake kace sai dai uwar shi karuwa ce kai gulma baka da dalilin kawo cewa uwar shi karuwa ce a sai dai mu kauyen mu daya da su cikin kakannin shi akwai wata tsohuwa to mai ya ce duk wannan in ka fada gulma ce ko kuma za a yi tarayya da shi akan wata harka ta kudi ce au ida'ihi ko kuma za a kawo wata ajiya a bashi abinda ka sani na alheri shi zaka fadi abinda ka sani na sharri wanda ke da alaka da shi shi zaka fadi amma wanda bai da alaka da wannan abun fa in ka sake ka fade shi to nan kuma zai zama gulma